Labari da ɗumi-ɗuminsa. Akwai yiwuwar za a dakatar da jarumai mata guda biyu daga Kannywood. Waɗannan jaruman kuwa su ne Maryam da kuma Safiya, wadda aka fi sani da Safara'u kwana 90. Idan mai sauraro da kuma kallon mu bai manta ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ne wasu fayafayen bidiyo na tsiraici na waɗannan jarumai guda biyu ya gabata. Bidiyo na farko dai ya fara fita ne wato na jaruma Maryam, daga baya kuma bidiyo na biyu na wannan jaruma Safara'u shi ma ya bayyana. Dukkanin waɗannan bidiyo ba abubuwa ne wanda suke da kyan gani ba, domin kuwa fayafayen bidiyo ne na tsiraici. Hakika wannan labari ya dugunzuma dukkanin tunanin mai tunani na cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda abin bai yi wa masu kallo da kuma waɗannan jagorori na Kannywood daɗi ba. Tuni dai muka hango wasu daga cikin shugabanni na wannan hukuma ta Kannywood suna yin zama na musamman domin ganin yadda za a bullo wa al'amarin, wanda hakan ne ma ya sa muke tunanin da ƙyar waɗannan jarumai za su tsallake wannan tarko ko kuma koma ta wannan caza da za a yi musu. Mun samu wannan labarin ne daga shafin sada zumunta na Kannywood, don haka za ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Shin waɗannan jarumai za su samu damar tsallake wannan tsiraɗi ko kuwa? Ku dai ku kasance da Jama'a TV domin samun zafafan shirye-shiryenmu, sannan kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen Jama'a TV da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon Jama'a TV. Ku biyo mu ku saurara.